Na yi wantuwa kasuwa amma bari in koma. In je in ɗauko kuma shin na hau. Ta riga ta fita hanya, amma wallahi in kire na yau zabo na yau za mu haɗi wata rana. Kai ba ma za a yi haka, wallahi sai na je na gayyato abokaina da za a yi sai da aiki. Har gidanku sai mun bi ku, wallahi sai mun muku. Mai gari? Fulani. Ina wuni? Lafiya lau. Lahiya lau. Ya aiki. Lahiya lau. Ana ta kiwo kenan. Wallahi ku ne haka da ranar cikin gari cikin gona. Mu ne. To, lahiya. Wato abin da ke faruwa dan Fulani. An zo an kawo min ƙara ne ina can fada. Aka ce mini lallai shanunka sun shiga cikin gonar mutane sun je sun yi banna. Shanin nawa? Shanunka ba? Subhanallahi. To shi ne na ce gara in zo in same ka a zo a je a yi magana da su masu gonan nan. In biyan su ne ma za a yi aje daga nan ya a sayin da za a yi a sasanta. To wai mai gari. Ashe shanunka da basu je suka yi banna ba kuma ashe wani ya je ya yi banna kuma a zo ashe mu ne shanunmu ne za su zo su biya bannan da aka yi. Duk kewayen gari na zuwa yake da shanu in ba ku ba. Ba wanda ya kai ku shanu duk kewayen gari na kuma gona ce an shiga an je an yi banna an mata kaca-kaca. To don haka ku zo mu je a yi magana a zo a san yadda za a sasanta ku biya masu gonan nan abinsu. To wai mutum bai yi banna ba kuma ashe shi ya banna shanu ga sunan kiwo muke ta yi mu je shan muna shin lafiya amma kuma ashe mun je mun yi banna. To na dai faɗa maka ni yanzu zan koma fada in ka gama kiwon sai ka zo ka same ni a fada. Wallahi mai gari duk abun da za a yi hai dai a je a yi wallahi ba za mu biya wannan abun ba. Hai dai kawai a zo a shirka cewa mun je mun yi banna mun je to duk abun da za a yi hai dai a je a yi wallahi ba za mu biya wannan. Ni kake ce ma duk abun da za a yi a je a yi. To ba dai haka kake so ba mai gari yaushe za ka je ka she man kuma mun yi banna mu da ba mun kai banna ba. Okay to shikenan kada ka biya. Za ka ga abin da zai faru. Allah ya da alheri. Bari za ka ga abin da zai faru. Bari in je. Salam Karime a warki? Ina. To zaɓa ma. A'a. Ki kai ƙwaryar cikin ɗaki mana.
Salamu alaikum. Inna wuro. Salam basu lahiya no waɗani a jama ko? Wallahi wala jam. Wala jam wallahi tallahi. Mai gari yanzu nan tashe ta same ni gona ina kiwo da shanu anan kai gehen gonan nan da muka samu burtalin nan da ba a shuka ba. To anan guririn. Nan guririn wai nan mai gari ta je ta same ni. Take she min. Wai hilani sun je sun yi banna. Wai an je an kai kara gurin hukuma. Wai har in je wai he na je na biya tara. Kuma sai na je na biya wannan abun da hilani suka je suka shi. Subhanallah ya za a yi haka kuma? Ni ma abun da na she mashi kenan. Na she yaushe wasu da banna, wasu kuma da biyan bannan da aka yi. To wallahi wannan abun ba zai yiwu ba wallahi. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ya za a she wasu su yi banna wasu su biya kuma. Gaskiya ba zai yiwu ba. Abun ma ya fara zama iya shege wallahi tallahi. Abun ma ya koma rainin waye wallahi. In banda kawai an gama muna zanna lami lahiya. Hai a kullun a rinka shewa mu shi ba hillashe kullun an raina shi to wallahi hai dai duk yanda za a yi wallahi ba za mu biya wannan abun ba. Bari yanzu nan tashi zan yi yanzu nan in tahi in je in gano tasi'u in gaya mashi su zo mu tahi gara mu je duk ma matakin da za a dauka wallahi ni yanzu ban ga ta zama bari in zaga cikin daki in je in aje sandata in zaga in je gurin tasi'u. To shikenan ba su a fito lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gidan na nan? Nauni. Lafiya lau. Na babanka yana ciki ne? Yana ciki. Je ka ce ana sallama shi. Ka ce mai gari ne yake sallama da shi. Mai gari? Nomo? Barka da aiki. An wani lafiya ya huta. Ya jama'a kuma. Kana gidan ashe? Wallahi na dawo ban daɗe da dawowa ba ina dan sallah na kuma kishin. To dama Nomo abin da ke faruwa shine yanzu haka daga can labi nake inda dan fulani ne yake kiwo. Can labi? Na je na same shi na mai bayani cewa lallai ka zo ka gaya min cewa shanun shi sun yi muku banna kuma na gaya mashi na ce ya zo a sayan da za a iya biya ku. To amma abin da yake faruwa shine kawai dan fulani nan ya batattake wai shi ba ma zai biya ba. Ba zai biya ba. Wai sai dai inda za a je a yi. To wallahi tallahi ba zan yadda ba. Na rantsi da Allah wajen yan sanda zan kai wannan magana. Ba zan taba yadda ba mai gani. Ba zan yadda ba. Ka sa a ce su mun dakata na ce ma ka san dai wannan abu daga ni sai kai muka yi shi rama muka gina ramin muka binne ba wanda ya sani. To idan aka bari ka ce zaka je wai gurin dan sanda to kaga za su je abin zai girma a ce he an je ga hakimi daga hakimi zuwa gurin sarki karshe kuma abin da zai je dawo ba mu sani ba dai Allah ya kiyaye ba a fata. Haka abin yake ko? To ka gani tunda dai ni mai gari ne kuma Allah na tuba duk wani dai dan kitimurmura da dan wani waye dai mun iya shi dai a wannan mulkin namu. To zan san duk yanda zan yi in je abin da ya dace in yi. Zan je duk yanda za a yi kuma za su zo su riya ka kakka damu. Amma in ka je gun dan sanda allura ce za ta tono garma wannan abu. To insha Allah. Kakka damu Nomo kakka damu. Bari in je kawai yanzu zan yi abin da ya dace kawai a gurin. Salamu alaikum. Malam Tasiu. Na'am. Yawwa. Wallahi kuwa. Yawwa. Jam alhamdulillah. Kai joda ɗo.
yawa an jonin shakan yalan wallahi ko isin yorin da kan maki ton tokki burti sai go wallahi to ba ko habaru ne wallahi habaru ai wala jam oya kaga mai gari dazu ta zo ta same ni ta she mani wai an je an yi ma masu gona banna an shinye masu shuka hai ta she kuma wai da ni da shanunka wai su suka yi bannan ba so baka buge shi ba wallahi mai gari ta raina mana wa yau ai sai ga yau na mu shawi kawai yau no wata hukoi wadi be ne hulbe yau no mai wado ba so kai to amma no shendir don joni ai joni na komai dai kawai amma to abunda muka yi da shi na she mashi wallahi duk matsalar da za su yi hai dai su je su yi mu ba za mu biya komai ba haba non girma mi ba so ai joni en ali sassauta na ki na sassauci kwata kwata kawai i waɗano watta ino watta honernde waɗi wene hulɓe a ɗum waɗata ko ɗum waɗata ko shikenan tasi'u ai mi godake ai na komai kawai min ma mi ɗo dertiri an Allah waɗa goɗɗo yanono an jano waɗa alhamdulillah ai shikenan ai ko mu waɗa zanzan kawai daga joni to na komai mi godake to Allah horo shi yanzu shi wannan nomau na je gurin shi domin a dan samu a kashe wata kafai amma yana neman a ƙara kambama abu wai zai je gun yan sanda to ni a hakan ma bai san ma rawani na rawa yake yi ban aka je gun yan sanda kau za ta je ga hakimi ne magana na sani dole to daga nan kuma wallahi rawani na ma yana iya zuwa ƙasa ai ka dole in go ta hanya in canza sabuwar ke ta murmura bari ma ha gani ai ba bari a zauna lafiya